Shigowar jirgin ƙasa na farko birnin Kaduna, ƙararsa ta janyo hankalin mutane daban-daban suka zo domin kallonsa suna mamaki. Bayan shekara 4 da tabbatuwar sufurin jirgi a birnin, Gwamna Lugard ya yanke shawarar tasowa daga Zungeru ya dawo Kaduna ta zama cibiyar mulkin Arewa gaba ɗaya. Sai aka faɗaɗa tashar jirgin ƙasa ta dangana da kogin birnin. Hanyar cinikayya ta ninku ninkin ba ninkin. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Sida Haidaru a cikin ci gaban wannan shiri Kaduna daga tushe, mu haɗu a kashi na 4.